ina son ga miki wani. Na ga wata keke ne wallahi ta burge ni, na ki samu. Sai ka je ka sa in sai maka. Na rantse da Allah kaga wannan abin da ka mu wallahi sai na maka hukuncin da sai ka sha mamaki. Dole in maka kishi a cikin gidan nan. What? Dole in maka kishi a cikin gidan nan. Na rantse da Allah kuwa ni zaka ma wulakanci? Ni zaka tozarta yau? Kisha. Dole kishi ya fara kake ji kishi ya zan maka a cikin gidan nan. Ina namiji. Ana wa mai namiji kisha ne. Za a fara daga kaina. Kuma ku ji abin da mata suke ji. Dole sai na maka kishiya wallahi sai ka sani. Wannan abin da ka muku sai ka sani. Mara kunya kawai fitsari sai amma magana ka rinka hankade wa mutane baki don wulakanci ka tashi ka zuga mu asa za ka ga abin da zan maka a cikin gidan nan. Kisha. Wa alaikum assalam. Kawata. Kawai ina zaune sai na ji an rangada mini waya na ce to bari ki gani ba na yi sanya ba. Ke dai ki bari kawai. Wannan hiran ba na falo bane. Wadda ka za mu shiga. Allah kawata. Yana kicin. Yana kicin fitinan nan. Mu shiga ciki. Lalle ki ce za a fesa mu. Ai koje ka za a fesa mu. Kawo kujera ga ki sha labari. Albishirinki. Goro fari kwandame ne. Aure zan ƙara. Aure? Aure? Ƙawata aure? Kai, ƙawata kenan. Ko da dai dama wannan bugagge ne kika je na rasa ma inda kika je kika kwaso shi. Mashayi dan shaye-shaye. Ni ko ba wannan ba. Kyale shi. Kin san ma menene? Ni kin faɗa. Kin san wanda na sabo yanzu? Can caɗeɗe. Zan kaɗeɗe. San kowa kin wanda ya rasa. In gaya miki na samu shi. Allah ƙawata to amma ƙawata shawara. Ke yanzu ba kya tunanin gwara ki saki wannan bugaggen? In yaso sai ki wannan din sai ki aure shi kila shi mai hankali ne? Saki kuma ai ba zan iya sake shi ba shi ma yana da amfani a gare ni. Shi yasa na ce miki mu shigo ciki akwai magana. Yana kicin. Wallahi tallahi ga miki wannan bugaggen. Kin ce yana kicin karshen ta wuka ce a hannun shi yana iya bi na ya fafare ni da ita. Ba hankali gare shi ba. Shi yasa na ce bari in kira in baki jarida da dumudumunta. Kin san abokin kuka ake gaya mutuwa. Wannan haka yake ni kam na siye ta da tsada. To in gaya miki. Kin san ma menene? Sai kin faɗa. Na fa kai gaisuwa. Ai iye? Kai kawata. Ani ba na sanya kin san ba na wasa da dama na. Sati biyu ya rage ya daura aure. In gaya miki zan gwangwaje. Lalle ki ce za mu ci uwar sabada. Za mu sha biki. Dole ne wannan. Gaskiya ne wannan. Ke? Ta Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya nuna mana lokacin. Amin ya rabbi. Wai. Yeah. Wa shagale walle. Suna wani abu. Bebe. To ka sauke mana. Au, okay. Ai ke san ni shauki ya ma daukan ni na mamanci da wani abu bisa kaina. Allah wallahi. To wai ba daki kamata a ce mun wuce ba. Za mu shiga amma ina zuwa. Yawa. To nan muka tsaya ko ko fara cikin muka. Sweet. To. Baby. Na dan wanke su yana ne. To ina kiranka. Kana tsaya kana mun wani surutu. Ka zo ina neman ka anan. Alaikum. Dan wanke kina. Sweet. Saurin me kake yi? Saurin me kake yi? Zaka gan shi.
Wane ne wannan? Kai wane na kai? Na ga kin je kin dauko wani abu ne kamar mai mace rabu. Kai kuma ga kanan mayin wace kuranya. Ba da kai nake ba da ni ma ba da kai nake ba. Da mata na nake. Ni mijinta. Ah, okay. Sweet. To billahi allazi la ilaha illa huwa sai na sayar da an kai da kai. Wallahi. What is you by the way? Shiru yanzu. Dawan shine kika sa na sa wannan katon riga dan saboda wannan mushin. Saboda kai an mushe kai ga kai an katon mushe. Ka tsaya kai shiru yanzu. Dunge kawai. Kawai ki sake ni tafi gida. Na sakan miki shi saki 3. What? Ku tsaya yanzu. Ta hada. Kai yanzu kana ganin abin zane zan dinka maka wannan kayan da ka sa? Saboda wannan samodara. To kayan faɗan kishiya ne na dinka ma. To me na rasa? Ka rasa hankali, sense. Baka da sense. What? Ai kai ma baka fi ni hankalin ba. To ba yadda sani makaranta ba. Nawa ne ma kudin school fees? Kai da abin da kake yi min? Ma ban maka wannan hukunci ba me zan maka? Ka mata da abin da kake yi min a baya? Sweet. To aure na ƙara yi. Wannan shine sabon ango na. Gaskiya ni wa kyauta mun ba. Yanzu dai ka ji abin da na gaya maka ko? Yanzu shine ango na. Yanzu za ka wulle ka shafi a biya. Don ta je ki kai shi gidan shi. Gidan? A nan za mu zauna da ni da shi. Daki da? To, ɗakin ka ne koko gidan ka ne? Ba gidana ba ne? Gidana ne, ɗaki na ne sai abin da na ga dama zai. Ango yake fa. Sai ka yi sati kana faru. Sati ɗaya. A to ai muna ciki da kai. Muna ciki da kai sati guda za ka yi. Ko ka gyara hali in baka gyara hali ba ma sai mun yi wata. Nan za ka dinga kwanciya ko in ce nan. Ai sai ga da kuma ba a baka bargo. Gaskiya dai amma dai ni wa kyauta mun ba tsakani da Allah. Kai abin da kake kyauta kai? Kai ka kyauta min ne? Sweet. To menene? Gaba ɗin wa menene? Ni na kokarin faranta miki ne. Da abin da nake miki wa kya gani dan Allah. Awa, kawai a ji a zan buɗin mutum kisha. Bebe. Baby. Shiga daga ciki. What? A kai kuma nan fara cin naman nan mana. Ke nama fa daki aka ci. Kai nan gidan marwata da Allah. Daga zuwa zaka fara yin ruwa? Ni ba adalci zan muku wannan zama. Ya. What? Miya, ka daina biye mai mana. Sweet. Me haka? Mutai ciki. Ya ci jen da wa. Allah ni na fi son inda ni fa adalci zan yi a zaman nan. Mu ci gaba ɗaya in kana son ka da ruwa mu kuma ma ruwa gidan nan. A jawo kawai a ciko. Ai da a bar shi da guda ɗaya mana kaga ciki zan fito mashi. To ni zan ba shi wannan na ga dama. Jawo dai tebur ɗin. Jawo. Dauki ruwa guda. Na gaya maka ban san magana. To ga. Sai biyo da kika dama. Sai wani kuka yake yi kamar na gaske to ba dama ce ina ganin so kake kai kuka ka rasa yanda za ka yi ko? La ila. Ba amma shin an gwanci ba da kaza aka ci ne mun kawo tsire amma dai wanga ya abin kunya na. Ni abin kunya a ciki ni fa kai nike so ba wani tsire ko na. ce kike so ko ni dai ai ne ta ci. Kai naka ba an ci ba? Ba ma kai kaza muka ci ba? Ko ba kaza kuma ban ci tahe ba. Ni ya zai ci tsire na. A kai ya hakuri kakka dama ai adalci ne yanzu ku biyu ne ko. Fara ba. Kuma ke aje naman can gaba ne. Wanga nan kenan. Ni manta ma ne da shi a gidan ma da ma kwata-kwata. Wanga nauna. to ni na nawa. Kai ga naka nan suwan. Ahi. What? Ruwa masu. Amma adalci ma. Ruwan duci. Aha. Ka taɓa shan su hala. Wannan hukuncin da ya yi tsanani wallahi. Haba da Allah. To wallahi ni ma ya da wani. Ya za ki je ki washe wani. Ya za a baka? Shi fa ango ne fa. To ni menene? Kai. Ga an gogu kake. Shi ai ya tsufa yanzu. An gogu. Ba za a baka ba. Wagga albasa ta a cire. What? Sake ni ce dan dagiya. Nama za ka canyo gaba. Ka aje mi. Ni ban da hannun da zan ajewa. Ka sake mana. Ka ɗauka guda ɗaya za ka ɗauka. To ina dariya saki. Wallahi da na ɓata rai faɗa za mu. Sweet. Ni to tsoron ka nake ji. What? Aje.
Ka ma yi makanka ba za ka ci ko ɗaya ba. Mu take dai. Sweet what? Menene? To dan kula ku ci gashi nan. Sai ka zo. Akwai ruwa. A ban me mana, a ba ban me ruwa. Walai. Dama haka kishi ke da wahala. Ne rage da nama. Sweet. Ya kara mun lada. Kai. Sweet. Kai. Wannan Buga mana in ba tsoro ba. Ashe da sauran hankalinka. Kada ana kai ko irin dan mutuncin nan da an kawo ango. What? Kai mana girki kaki. wa ya ce ka tashi na wuce. Ina ruwan zahin da ka dafa mana na shayi. Sweet. Shayo. Ni da baby. Shayo. Har kana da izinin da zaka kira ta baby. To ba baby na ta ba. Waya ba ka izinin ka kira ta baby. Igiyoyin aure da suka hada mu suka bani izinin kira ta baby. Ni ne zan wa girki. To wa zai mai? Gidanka ne na. Kai gidanka na. Waya ce ka tashi na wuce. Na tashe ka. In bala'i haka ji. Ka ƙara nuna. Na nuna ka. Dukkan cizon wallahi sai na kauta mamaki. Nan gidanku ne. Kai nan gidanku na. Kai ni za ka shaƙe. Ni na shaƙe ka. Ka ka ga muri. Ni da ango. Sweet. Wannan rigan sabo ne. Ni kuma ta tsohuwa ta. To kai saka ce mu girki. Kai ni da ango kake fa. Amma ba kwanan kai wani. Ni to dan yana kwana na ai kai kamata a ce ka dafa mana ruwan shayi. Ga mu tashi da kwana. Ga kwankwasa mana. An kya da fa. An kya da fa. Kai ka aure ni. Kai okay da an ka aure kai ba a haɗi ma duties ɗinka ba. Duty na ai mun soyayya ne. Dawa. Da ita. To yanzu ni an nan kwana na kai ma sakan. Ka sake. Na Ka sake. kai ma Ni za ka na mare ka. Ni za na mare. Okay. Ba ya mutu ba kenan. To in ba ga yaran min ba da wayo, har yau sai naka ce mai waye shi dawa mana ruwan shayi. Wai ce wai ai kwana na. Kai ka je na gida. Wadda ta aje ma ita za a yi mu shayi. Kun wani daga mu hankali ma na ji ihu na da wani abin ne ma na fito da gudu. Yanzu kiwon ni yanzu lafiya na wani abu ne. Lafiyan ka kamar Ya ta firma na mutuwa. Lokacin kai. Wa ya sa bakin Kai wanda ya sana ka. na ce ka daina biye me saboda mahaukaci ne. To dama ai. ina cikin tsananin zafin kishi yanzu. To ai ni ma ina ciki. Ni ban kawake sakai ba yanzu. What? Ka koma bola. Dama a gaban nama What? Kaka dai. Ai sorry. Kashe ni kuke so ku yi? Kai. Dala ja dala. Na sa abin da zai. Na guri. Allah na je dukan shi ne na masge ki wallahi. Wallahi ina sa ma kai. Kai. Wallahi mun kira mama na waje. What? Na ka bani ki ai ba ce kimin kishawa. Sweet. Kuma kishiyan ma mai duka. Wanda dan iskawa. Na waya ne. Kai. Awa dalla. Da ganin dogon nan dan zololo nan na san barawo ne. What? Baby. Wallahi ba zai yi ba. Awa. Wannan ne dan wanda ne kamar da barayin shan. Sweet. Me? Na kalamin jin da kika aure kenan. Wallahi ba zan yadda ba. Me faru? Ana ne irin kwan gaba kwan baya. Kawai kin je kin aure barawo. What? Barawo? Ki rasa da za ki min kishiya ma sai barawo. Barawo baka ce?
Yawan. Kaman yaya barawo? Wannan abu zololo kaman hudarin tsaye. Kai. Me yasa ta kake cewa barawo? Ba kun bani na kwana nan gurin ba cikin sauro. To ba za ka kwana ba? Da ciki kake so ka kwana? A to kun je kuna ciki kuna iskancin ku. Na kun bani na kwana waje. An baka da. To shine kuma zai mun sata dan na kyale. Me yasa ta? Shiru ba gudun magana bane, ba tsoro bane. Ba jan magana bane. Me yasa ta ni kai shiru da surutu tun dazun nan? Ya sace mun waya na. What? Auda ma kana da waya ne? Eh mana kana da waya ne dama? Dan saya ne. Dan saya ne. Ya sace mun destiny na ne. Oke zaka siya shi ne ya taso ya zo daga inda yake. Wayar ya zo wurinka baka ma siyan ba ya zo ya kawo shi ne? Yayin wannan gaskiya ki daina kaso mana barayi. Za su zo su watsa mana gidan auren. Dan lauce ka bani riba sai sama da za a yi min kishiya sai bara. To kai kuma saboda tsaba ne. Na ma ji labari fa a cikin gari wai yana fitsarin kwanciya. Ina ruwan kan yana yi haka ne nake son shi wuce ni ka bani guri saboda tsabagen kishi irin naka zaka ce ya maka sata saboda tsabagen kishi. Allah ne wuce ka bani wuri. Ki ringa aure yan gidan mutunci da Allah. Kina da mutumin kirki miji nagari kamar ni inda kin kwaso irin wannan. Allah ki ringa kwaso kishiya nagari da Allah. A Allah. Da irin wannan ma ba gare ki aure dan gidan maman Sonde ba. A kai nan nagari ne? A to dana daci ne. Dan Allah wuce ka bani wuri bayan maman Sonde za aure dan gidan maman Sonde ba. A dan gidan maman Ima ka za aura. Wuce ka bani wuri. Na ga watan da kika aure shi kika daina murmushi. Ya an daina maka din. Ba lokacin ka bane yanzu. Sai ka bari sai lokacin ka ka canza hali. Ni nan bar gidan ma. Sai ka dawo in ka tashi tafiya ka hada da gana musu gudun ka tafi. Eh. To na dawo. Kanka ake ji wannan kuma. Dama ne ma ke a can sake ni. Ai yanzu ba nan sake ka ba mu kuma kore ka kai ka kore kanka. Na san ko ba don koyi ko dan jami'a ka dawo gidan nan da naman da kake ci. Baransa ku ba. Matsalar ka ne wannan. Ku gama iskancin ku ku. Ka a ƙara taɓa wannan ƙofan sai kwana 7 yayi. Baby, breakfast in bed. Gatara. Iya, kaga wani shekin shau. Bari in miki kallon lo. Oni, waradu. Na dawo miki taliya da makaroni. Ai daga gani zai yi daɗi. Ai sai ke kai wata kahirin loma ga bakinki. Idan ta narki bakinki ya haɗe da magi. Allah nake ga miki zaki ji galmin daɗi. Tsaya. Ai ni special abinci na ba a ci sai na yi waka. Bismillahirrahmanirrahim. Dare kina ban dariya, inda dare ki dariya ta da na sha dariya. Ƙaunar ki ta shiga raina masoyiya mai kyau abin kina da ɗare na. Wai Allah daɗi. Na ji daɗin waƙan. Wallahi jin kai kamar yan narke. Yawwa. To. Bari in Da. To ai biki ce kina suna ba. na san ka. Sosai. Da yawa. Daɗi. Gaskiya na ji ta kai ni. Ashe haka dama rayuwar ma'aurata take. Ni zan gaya maka haka. Ka san menene? Da kai na fara aure ba abin da zan yi da shi. To ai ko yanzu ni ina da wata gagarumar shawara. Ki mai saki 3 ita ya duka. What? Ka a sake shi kai kuma aka haka ba a mai adalci ba za a zage ni a ce saboda na aure ka ne. To shi adalci shi kai miki. Dan shaye-shaye a kallo wancan mahaukaci a ce mijin kina ai ke san dai an ji kunya wallahi. Tsaya ma ni ina ma da wata gagarumar tambaya. Shin wai duk iya tsawon zaman ki da shi wai anya bawan Allah nan na buro. A kai kuma fa kan faki shi ya shigo lawarin. Ke koya. To ci. Ciwon shi! Yi wannan da hoto!
tuwa duro a nan ka gasa ka ci bashin shi Sweet. da gani wannan da taliya yake breakfast dan mabiya ko garin kwaki a da gaskiya ni abinci na katayar loma zaki ai ko babu komi na soyayya na kandama la ila me horo mi Gishiri. gimi wallahi na san babu me irin tabi'a ga irin kishi na